أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا تبلغنا بها أقام الله ومن ذاك كما النبيين والمرسلين كما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون كما لا يدعو الله ولا الله ولله ولا مسلم الا له ولا دقيقة من الدقائق الا كتبها وتتركنا بها كل كما كرهنا اوصل الى قوم الحق لا قوم به علينا لما فينا وقدرنا وتتركنا بها عالية بفضلك وكرمك يا الله مظلوم يا حبيبي يا من لا يأخذ ما في السماوات وما في الأرض لكن بجهاد الحق كتبه ومن الأمين لا نعمة سيدتي لنا بهذا المعتدين وازداد في بنظرة تأتينا بالزمن. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. yau in Allah ya so za mu tashi wato aya ta 25 ta 26 a cikin sura ta 24 ita ce suratul mudaththir. Daga Allah ya zai kuma bayani akan maganganu
ya zama yadda rabi Allah ya ce wa ni kuma sai su yi sa'a sannan zai shigar da shi wato zai shigar da shi wani tunan zai shigar da shi sakara wato wurin kuma sakara ita ce jahannama wutar jahannama wa ma adraka masaka wa ma adraka masaka me ya sanar da kai ba sa kan wato abin da aka ce ma wutar sakara ta'zimu da sha'ana don girmamawa ga sha'aninka wutar da tsazzan la tuki wa la tulamu la tuki ba ta da komai ita wa da cikin ta ke yi don wala tulamu ba ta ban shay'an komai mai lahamin nama ne wala sabin din ya ce in za a halaka ba sai ta ce ne duka su mai kudu sannan shi koma ruwa shi koma rayuwa shi koma kamar yake da sake dawowa haka ta kai ta canye duka ki koma duwa ta canye duka wato azaba kawai ba wai canyewa za a yi a ƙare duka ba ba da an ce an ƙare duka mutum ya mutu ba to bayan an canye sai ta koma za ta jiki ta koma sai ta koma da kai ta koma ta canye azaba ɗaya ta laila wani hala babu ya kafu babu lokaci lawatu lilbashar wato ita wannan kuka kuma lawatu mai kwarewa ce ma'ana mai korewa ce hata bayan wurin lilbashari wato ga hata sai ta canje sai ta kwaye kwata sai ka kone ka kwaye muharakatu mai kora ce da zarar da zai gaba mai yin jiki ana yi hati ta bashara sannan kuma wannan kuka wato tana da wato mala'iki 19 ana ya haɗa mata mala'iki wato kadaratuwa masu tsaron kudan ana mana rufani sashe daga cikin kadarai shi ne mai musamman ɗauri shi ne abu yaki wa kama ƙauyen ya zama kama mai ƙarfi ne shadinar basu mai tsananin wato faɗa ne ya ce to ku sani ba dai tura ne ya ce wai kudin muhammadu wai suna cewa wai idan muka mutu za a shigar da motar nan wato tana da mala'iku guda 19 ya ce yanzu ku jama'a cikin ku gaba ɗaya ku kuna iya faɗa da mutum ɗaya suka ce wai ce to na ita muku guda 19 ku tsaya mutum ɗaya ni ɗaya na san ku da mota bai sani ba shi ɗaya ɗaya mutu da yake wa kana ƙauyen shi na basi ya ce ana aka fi ku zai isa muku shafa da gara ku ku ɗaya ga kai wata ku ba ta kuni ne ku tsar ɗan mini ta ku da izina jini قال تعالى سألنا يا سيدنا وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة يسأل بنيها هل قد أردت مسيئة أصحاب النار يقول ما شكرا كمدابا ولا ما مدابا إلا ملائكة ملائكوني أي ما مكاننا أي لا يقول ملائكوها يموت كما يقول كما تقول أمرا كما يقول يوم ملائكة wato cikin waɗannan da ƙarauta sannan kuma waɗannan malaku da ake guda 19 ai waɗannan guda 19 ana nufin shugabannin ne ba wai duka malaku ba a wai waɗanda shugabanni kamar ba a samu ne waɗannan shugabanni ne wannan ɗan guda da wannan wutar ɗayan su ya ga damar shi ba malaki miliyan guda don su kuma ko ana masa da yaka wa ma ya kalu duru da fita illa huwa saboda ka in ya kada ba shi ba mala'iki miliyan 10 umri alhalin mala'iki guda gaba ɗaya ya kusa duka mala'iki guda ya rage magana cewa mala'iki 19 wanda ce kai kana da
tare da kowace ragama akwai sabon harba maliki ba za su yi musu saba'in yanzu kuma suna da ta suna da yadda mutum ta gani alama wadanda shugabanni na umarni da suka zama don ga wani jihar da mai kadai akwai hawa akwai sakara akwai sakina akwai hawa ganunar domin jihar da kadai da aka jayo ta tana da ragama dubu saba'in ragama ko shi ragama ma guda malaki dubu saba'in da rikota saboda haka malaki guda wato gaba ɗai cikin su waɗanda aka tazarar da malaki guda cikin su guda wato ya yi kan mutanen duniya shi na iya ɗauko yawan mutanen duniya wato da aljannu da mutane gaba ɗaya wasu shi na iya ɗauko su gaba ɗaya masu da shirin kuma su sannan shirin su dogon idanun su je wa su cikin wuta in yawa sannan su je wa su ne su ji su ɗaya sai ya tsira da saba'in sannan ya jiwo shi wuta jahannama saboda tsananin alama Allah ya kiyaye saboda haka ai mala'iku ba karanta ba mala'iki guda daga cikin waɗannan mala'iku wato irin mala'iki guda da take mai sai ka ce wajiya kina wajiya kina fiyatu wato hakuna kowane su wato sai ka ce kawai shawuni kowane su gashi ne shi ta kawo ka kowane su benana tun tana kaga bakinsa a kanin kawo da kowane ɗaya su zuwa kawo da sa sai ya shekara guda nan wani kowane daga bakin nan nan zuwa nan sai ya shekara guda ne kowane mala'iki daga cikin sannan kuma Allah ya ce ya musu rahama har dai da musu rahama ba su da ilimi wato ɗaya daga cikin su shi na tunkuɗa mutum dubu saba'in wato tunkuɗa wanda ɗaya mutum dubu saba'in haka shi tunkuɗa su wai ba wai suna da ɗaya tunkuɗa mutum ne ya yi wani tunkuɗa suna da ɗaya tunkuɗa ya mutum dubu saba'in idan yana tunkuɗa sai ya da mutum saboda ɗan rikin jinsa Allah ya sa mu ya ce وما جعلنا عندهم ألا يأتي مسيئا وتدل ودنا ملائكة ذلك وجه إلا بجنة وتنمين وتنجر شيء لا تنمتا للذين كفروا ودنا الكافرة لأن يكونوا ونسكي لما كانوا تسعة عشرة يومي لا تكونوا شابرا الآن من ودنا يستطيع الذين أوتوا الكتاب domin waɗannan da aka bani tare wato liyar da bayyana da nina hutun kitaba domin waɗannan da aka bani liyar da nina da nina hutun kitaba domin waɗannan da aka bani tare wato su gane ai an yahudu su gane sirkan nabi sallallahu alaihi wasallam fi kaunin a cikin zama waɗannan malaiku su ashara wato 19 wato abuwa su mai dacewa imam fi kudu da cikin da cikin da cikin da cikin atawara ma haka suke kaga yahudawa kenan a cikin injila ma haka suke kaga isra'ila kenan kaga in suka gane cewa waɗannan mu'minai cikin su kara imani da manzon Allah bai yi karatu ba bai yi rubutu ba ba ta wani ya fi gare su ya kai wani wata guda wani ya zauna mutum da ilimi amma ga shi ya tura ce aiko an kai kuma shi na wani abu ko ni wani shi dace da abin da ya cikin rikin da kuma na samaniya wannan ba karamar hikima ta gari wato gane shi ba wata hikima ta Allah ya zo da ita nan domin ƙarin imani da mummunai da yahudawa da mummunai da nasara mummunan mai isra'ila ke wani zafi da nuna amadu iman kuma waɗannan da suka yi imani su fara na hannun tarnamar kuda da tari su ƙara imani shi ne tafi a gargantawa da ba ba su ƙarfin dacewa da ma a tabihi abinda ban ma ta fi nabi
يوسف ذات الكلام ولا يكاد واشك ومن لكم من غير بالكلمه النصوص في عدد الملائكه واشك بكلمه يوم كده من الملائكه ويكون الذين في قلوبهم مرض يقولون ذلك وتشك رجل رجل ايماني يكاسبون بالتوبه وتشك بكلمه من جمالنا كما يذكر الله أبين وكان من الكافرين كما تتنمى كما يذكر أبوياني وتنسوي وما أنا أرى الله في أنا أتمنى بهذا الأدني وأن ابتداء وتنى الرسالي سموه يقول أمسيسي لكرامته دون بابون سلطة فهي وطن بهمي أولا ومسابة إنذار كده وسيرنك وهو يبقى أين إرادة وأنت إرادة مثلا هذا إرادة هذا مالي كذلك المثل وهذا هو المثال شيء الجمال مثل منكر هذا العالم ما يوصف من كده وتركنا يجب أن أي مثل مثال الإنسان وتمثل منكر هذا العالم ما يوصف من كده يوم لا يكون وهذا مصدقه يشتري يبدأ وهذا يشتري مصدقه ويكتب وأن عينهم كده كما لا يكون يذل الله ألا ناقصت من يشاء وأن كلامه ألا كنور كاريا ولكن ألا تشير من يشاء وأن كلامه ألا كاري شيئا وما يعلم جنود ربك إلا هو وما يعلم جنود ربك فهم يستمعون وتدلون سجود ربك وجدت أي ملائكة لقوة أصحابه وأواني لمن يمكنه أي أنتم لمن يمكنه فأواني يسألون سجاء الله فأواني يسألون كيف لكيف سبحانه الله إلا هو سجاء الله وما هي وتلتقوا وتفنى أكثر كهرين أي سبعة بالنبوة إلا بكرا سيد من وعدي إلا بكرا سيد من وعدي للبشر والرسول كلا والقمر والليل إذا دبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء تقدم أو يتأخر. الله يسمع بسيطة مرة كلا وأتوهنا كلا لنفس أرض استفادة وأتوهي لنا أين بونا مجانا بمعنى على سرعة أنا تقوى جاءت المكان كلا وأكتب ولكما يأنا سنارة جوانا والليل كونا لدي إذا مفتح الزاني إذا arbara wato idan ya tuni ya ko kuma idan arbara da ya zo wato idan ya zo shi da zan fara da hali bayi allura wani kira a cikin wata kira a arbara din nan idan arbara din nan idan ba ya tuni wata kira a cikin kundin zali wato ba da hamdatu ai mana idan ya tuni wasu idan da zariya إذا أصبح التواري ما لا ذلك بينا إنها حقيقة وتسكرا أي سكرا وتنزين الروي سكرا أين تكون مسلمون لله حقيقة لا تكون مسلمون ما يكون لا مسلمون البلاء مسلمون الإنسان من يميا نذيرا وتنبين الذين هالوا مالنا من إلى القرآن وتنبين السلم من مسلمون نذيرا من الجديد العالم من الجديد من إيداء والنهاية من إيداء العالم نذيرا العالم من الجديد نهاية نذيرا إذا قالوا علينا من إيداء تلك إيداء قل كده أما شيء أنها نوريدا وتنهى
da imaninsa aw ta akar ko koyi biki inda da ta yamaro wato su koma da shi Allah ne kai aw ta ko ko da bil qur'an da kai Allah ke kullu nafsin ma tasawwara kullu nafsin bima kasabat rahina inna ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. Allah madaukaki har yanzu yana kayan bayani yace kullu nafsin ko wace rai sawa'an wato wanda ta gaba da aiki mai kyau ko ko ta gaba da aiki mai kyau ko ko wata jinkiri ko ko wata jinkiri wato da zuwa da gaba da aiki mai kyau ta kai zuwa ga sharri ko wace rai raminatu taron maki kuma ta sabaka abin da ta aikata ko wace aikin da ne ko wace aikin ta ya ta aikin kwarai da rike shi wa mai yi abin da ta yi ratin sai da yara wa mai yi abin da ta yi sharar yara in ji Allah barkuratun da roƙa ce ma'ana barkuratun abin ta kuce da amal ya haɗa aikin ta sai da cikin wuta ya ta aiki mai kyau a jenta ya ta yi mugu wuta ya la sahaba yami Allah ya sai dai ba wuta dama ma'ana waɗanda za a ba hannuwansu da tawon da hannun dama ko ba samu yamini wadancan da Allah ya ce wa ha'ula'i ila jannatu la ubali wa samu shimali wa ha'ula'i ila nar la ubali to illa ashabu yamini nan ko ko mu'minuna sun wa mu'minai wadannan ka wala juna suna kira duha ga da wannan wani mina wada juna ba kira wato duha wato gokan ta inna bi janna suna masulama wa kasancewa bi jannatin a cikin aljannoni da sa'aluna suna tambayar juna wato suna tambaya mai ɗaukaka suna tambayar juna a kaiwa ne wai ina suwa ne ina suwa ne ina suwa hujja ne ina suwa lidin mugira ina suwa fatu da sheba ina suwa fatu da rabi'a ina sheba da rabi'a ina wani lidin mugira ina wane sai su suka bai juna sai ai suna can wuta sai su dubai da ne sun mu tambaya ta danci Allah shi ke kan musulmina suna tambaya da wata kafiran nan wato suna tambaya wato halin da halayen su wai kuma suna cewa ran gare su bayan da kirakin mu'minina bayan da wata suka aika Allah suna gani da wuta don wanda duk yake ko bi da ni sai da shi rusuna to bayan zuwa yin rusu da cikin wuta sun dawo biya ne suna janna to sai ya janna su gaba da su bayan sun kare musu murna da barka da bujara sai ka musu suna ce muku wato wai ku ma sai ka ku bisadar ko ko aya su wani ne da nan sai sun da su cikin wuta a sun ka samu salama sai suka bayyana mutu wanda ta ci wanda ba su ta haɗa sai to kuma ka ga kuma su ta kawai wani shi ne ya daga ku a cikin wata kuwa ji ko wata sakara ba da kalmu ba ya shi daga ku wata sakara cikin wata sakara har sai ce ai dalili shi ne ya daga ku da musallina ba ku ga cikin masu sallah ba sai kuma ya ba ku sallah wasa muke yi ka wallahi a kula da sallah wallahi a kula da sallah sallah tana cikin abin da manzon Allah ya yi wasiya ne kashin rayuwa ne sallah tana daga cikin asalat wa ma ma ta iman waɗanda su an kashe wasu yamma na Allah a kula da sallah
sa sannan bayan imani ranar kiyama abin da aka ware da cikin aikin mutum sallah idan aka samu sallah ta yi to shi kenan ta samu da yafi duk sauran za a ruwa a wuce amma an da sallah ba ta da kyau ba ka wuce ba sai ba ka wuce ba ba ka da shi ba ka da garanti saboda haka za a mai da kai a wuce da sai dai ya mai da Allah saboda haka a kula da sallah to sai da mun ka kai mai wayarsa ya ce abin da ya kwanta ta ga ko su ne kai shi ne sallah sannan ko kowa ka son samun yarda Allah da kusanci ga Allah shi kokarin kula da sallah musamman sallah cikin jami'i musamman sallah cikin lokaci wannan shina ƙara sa mutum cikin imani da kuma Allah ni ba ku gani ba wato abinda yanzu wato komi kake da aikin sharri in dai kana yi ka yan kuwaye ka to ka yi ta sallah mai kyau kuma ka yi ta rabu kura ne cikin lokaci sannan kuma ka rage sa ne ma dan lokaci ka kana duk abin da ya kuwaye ka Allah na raba kai sai dai bai kyau komi na na an lura sai ta salata dan ha adal fajr wal munkar wala dhikrullahi akbar wajen mutane ce aka sa inna litawqidwa to kaga Allah ka tauhidi ne mutum kuma ka ce wai kai shi to duk wanda ya ga yana karbata yana sallah ba sallah kai ka sallah ce ba sallah ba kowa ka ga yana sallah kwarai wallahi duk mai sallah kwarai Allah na rawa da duk abin da Allah ya haram amma duk kaga mutum na sata yana sallah ƙarya kai mai sallah duk kaga mutum na ƙarya yana sallah wallahi mai sallah duka ga mutum na jira ina sallah mai sallah a bayan nan guda 50 fani manya da Qur'ani ya kawo duk da sabanin da yake da wallahi duka ga mutum na yi yana sallah mai sallah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wala dhikrullahi akbar to kaji wannan sallah ba idan ka samu dhikrullahi ba ka sallah kai wannan ba ne ko ba ne shi ga ba cikin Allah ba abu da wannan ba cikin da ba cikin Allah ba cikin Allah ya kana alrai man zakarani zakar man zakarani bi nafsi zakartu bi nafsi man zakarani fi damat aw fi qawm zakartu fi damat aw fi qawm aw fi malaik aw rajul malik ومن أتاني يمشي أتيت مهربا wannan ba wai ana ne wai ba zikirin Allah zikirin da ya ka zikirin da salamu da ya Allah ya ne ka ya soka wanda zikirin da yi a gaban ba kai zikirin da zikirin da a kula da wannan ma'ana saboda haka wallahi ya sallah kowa ta ga sallah bai sallah wata mata lokacin wani Isra'ila Allah ya taɓa yau kwarai da gaske ko kuma Allah ya jarabe shi Allah ya jarabe da ko tattaya wani mutum wannan mutum sai ya neme ta ya yi lalata da ita ta ce to tana ya tashi lalata da ita amma sai ya ga mutum sallah fara ya ce ya yarda saboda tarin kwanan bukatar shi ya ita ne ko ya fi mutum sallah ya ta kullum bai baki ba saboda dai ba ya bukata shi lalata da wasu ai kullum shi ne fi sallah kullum ya fi sallah kullum suke da suna da bukaci ina ai bayan kwana 40 ba ta gane shi ba sai da aka sake 40 ba ta gane ba sai ta haka ce ana abin lokaci haka zo aka kira ne sun cika dole ya ce ina ya ce sallah ta da hali ba a kula da sallah Allah ya samu lafiya kula da sallah abin da suka ce mutu lam nakun min musallin wa munassim wa sallah ba sannan walan nakunu min mujrimina na biyu asratu wal ma'al muslimin da murmurati da muslimi ba mabaraci idan mabaraci ya zo za mu kore shi mu hana mishi sadaka mu ce ta kai ko ne da zo ba ka ko ku kai ke wani abubuwa wani
babu da nan da ba kudi mu da babu aiki sai kan da wani da da ba su ce ba ko da sai na mun kada ke da ko na kudawa in ba ta cikin banna ba da kayan tare da masu kudawa ko na mun kada ce kuma lokacin yau ne muna kuma kai dawa yau ne da rasa da ko da ranar kiyama amma su ran tashar kiyama wanda za a muna karanta da su dauko a ka da da yi ba mu da muna cikin wannan aikin ga mutuwa ta zo to yau ko amma kan ba mu shawara فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة Allah ba da ya yi ne wato ina ƙara muna bayani cewa wa matan ko shawa shafi su waɗannan almaran da suka shiga wuta saboda ba su shalla ba ba su ce da muskinai ba sannan sun suna kunawa cikin ƙarya wato suna suka mutane teki musamman suna suka a kai sallallahu alaihi wasallam da jama'a sa sannan kuma suka ce ƙarya ce ba a tashi a kiyama kuma bai mutu shi ya ba ta gari in ko ba haka ba mala'iki ya zo shi ne ka ko ko Allah ya kawo mu kuma na mai kai wanda za mu karanta mu yadda ka kaga abin da Allah ya ce to yau su ko ma da ko shi ma mu jami'a shabaru shi nan da a shafi na masu ceto yau ba ma ta ko ba za ta amfani ba wannan mala'ikun mala'ikun yau ba za ta amfani ba mala'iku suna ceto ko ja ko mala'ikun yayi da kuma ceto annaba suna ceto wasu malihina da mutanen kirki suna ceto mutanen kirki ranar kiyama Allah na ba su ceto yaya Allah na ba su ceto uwaye Allah na ba su ceto yaya su ba ta Qur'ani Allah na ba su ceto uwaye da surukansu duk Allah na ba su wal ma'ana wannan da shi ba da ba ku dace to ne ko an ce da akwai wanda ce to Allah bai ba su ba su ko da Allah bai yi ba ce amma mutara amma lam wa tabaru muta'alliqul qalbi ai wato yadda kala wato lamiru ko tuya lamiru ilai hatta to da sa ilai ba da shi ne wato malamun an tasbiya da mu'minina wa malamun muslim wato mu'minina wato masu dole kai ba an tasbiya da wani hado hali da da riba da ai wa malamun ni ya tabbata musu mu'minina suna masu dole kai an tasbiya da wani wato mu'minina da alhalin suna masu dole kai wannan haka mani na min lamini wato daga lamini can na lafafin can akwai ai ce ne wani abu ne a sanarar ya tabbata da ya kasa da su wato fi irani a cikin kawai da su a yanzu a da gaurin wa'azuwa nina na ya kawai ya kawai musu kai har suka gargada suka bar wato suka bar jima'i suka bar wa'azuwa kuma suka bar jima'i masu fashi mai gawa a cikin suka wani ya musulunta ga yadda ya zau wani ya musulunta ga wani ya zau wani ya mutu ga kan da ya zau wani ga abin da suka fi gari na haya kamar da mazuwa ya ce umar ya ce umar ta yi rubuta kana jiran har sai aka yi sarrafa maka da haya kuma da sarrafa walidun mabiya sau su yi sadaka
don shi ko zaki ba abin da abin da ke da shi da musa ba abin da ba ga shi da gaba ne ba ne da kullum ne ba haka ba kullum ne kore min daga cikin su yuridu shi dai shi na so da shi na ne ayi ka so ba shi kai da bai wato amma masa da littafi munashar da al'ude wa mana wanda da ka zo da kuɗe shi na ganin an da aka rubuta don kashe ka ciki shi ai duk da haka kana kana ba shi duk ba da bi da biya annabi sallallahu alaihi wasallam kamar suka ce su abu jani nan mun yi haka ba dan ba da gaskiya da kai ba hatta tabbata suna da alaika kitaban sai ka saukar da littafi wato na karamu da makarantawa sai ka saukar da littafi gobe na karamu karanta mu gani kwancewa daga Allah ko kuma ya iya zo ya je ka ko ko Allah ba mu ma ya ko mu ramu Allah Allah ce a'a in wace magana ce rabu ko da wato jama'a na duka abin da suka yi ma za a kawo mu da littafi ina bai kaza لا يكون نافعا سوري فضل والنائرة فضل والنائرة أي فضل أمامها أمام النائرة لما أن تهيئ للبشر وتنسكه وتكون أمانا خمس ذلك إنه شيء القرآن أي القرآن والقرآن تسمية ماهر إذا ماهر ومن شاء ذكره ومن شاء ذكره وذكرت القرآن شواتنا قرأ وذكرت شيء وتعالى شواتنا بنيش وما تذكرون فذاكوا السورة بتاعت نايم وما يذكرون برياء نايم إلا إن شاء الله سيد الله يرزق الله تزوق ذلك هو الله أرزقوا شيء كما والمؤمنين ورسا لا يمكن أن يأتون رسا وأهل المجلة شيء كما وأنهم أن يمجاورا شيء جاورا kuma ba mai gawara wanda shi da yin kubara wanda a nemi gawararsa wanda ya ɗan yi game da akai nan ba ku shi wanda shi gawara lima ya tsaka wa duk wanda ya ji tsoron ka Allah ka samu ji tsoron ka Allah ka gawar da mana بسم الله الرحمن الرحيم سورة القيامة مكية وهي 39 آية بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة Allah merabbana bismillahirrahmanirrahim bismillahir mubarakatuh sunnah bayi ar-rahmani da jama'a jingai ar-rahimi da jama'a jingai suratul qiyamati wannan suratul qiyamati saboda kalmar qiyamati da aka zo da cikin wannan sura dama ana ambata sura da abin da aka amince da shi amma kuma da ne sai annabi ya ce a kama sura a samu surar nan suna kaza ko ko sai ya ce masa surar da kaza da kaza da kaza da kaza sannan a tabbatar makiyatun wannan surar wato wanda ta sauka da ta ce sura ta 75
a cikin surorin alkur'ani tun daga suratul fatiha ta zuwa nan mun karanta sura 75 wani arba'una ayatan tana da aya 40 daidai sannan tana da kalmomi guda 69 tana da haruwa guda 652 tana tashi kamar haka la uqsimu bi yawmil qiyamah Allah ce la uqsimu la inna za'il sila ce bino da aiki gauri biyu ko musamman yana rantsuwa yawmil qiyamah in Allah wato da ranar alkiyama ga wuri na biyu shi wala uqsimu kuma yana rantsuwa bin nafsi da rai allawamati wato mai zargin kanta Allah ce ranar tsaron nafsa daga zargin kanta wani ita wani zai da idan zai kokari zai iya sami a cikin kyautatawa a tura wasu asaba to su ne wani da nan don da aka sawa yi to zai mu ba da kanta a tura an da cikin nuna wasu wanda ta zargin kanta wani ne da koda ko ta yi kokari a tura koda ta yi kokari sai isa na cikin kyautawa ita ne tana zargin kanta tana zargin kanta ta yi abu kaza idan bai kokari ba to ita kai haka to ta ba da karkatowa don da mai karai sun da aka halice ta a halice ta kayan a tare na annabawa duka sai da Allah madawar ya mallaka musu ita a tattagiyar saboda haka kowa sai ya yaƙi da ransa wata rana an je yaƙi ba yaƙi ba an yi wajen kwana 40 da wani zuwa 50 aka je yaƙi ta muka wuri da mai isa daga madina zuwa ta muka wajen mil 700 da wani an je an dawo yaƙi nan an wahala sai da an sha mutu ya kawo haɗin sai an yanke raƙumi amma ta tumbin da na shiga ruwan suka yi lalata saboda ƙarfin wahala to amma an kai haɗin na an dawo sama da Allah ce rajana minar jihadin asadar ila jihadin akawar mun dawo da ƙarfin yaƙi zuwa ga wakil yaƙi da wasu ce ya fi da ya harka yanzu kuka mun riga mun san cewa yaƙin da muka yi zo in shi a ƙarami shi ke da yaƙi da muka wani yaƙi ne abokan yaƙi ya ce jihadun nan yaƙin rai wato wannan zuciya to yaƙi da ita babu yaƙi da masa mutanen na kudade ba su gane ba wato su waliyan Allah kowa da abin da aka bashi to waliyin da aka ba ta kofi yana da wani babban Allah kuma babba ne wani da aka ba zuciya babban Allah ne amma wanda aka ba gyaran zuciya ya yi wanda aka ba su da gobe ta wajen kashin kudare kashin kudare ai wanda aka ba gyaran zuciya ya fi wanda za a yi ya gyara hankalin mutum ya gyara mai zuciya ne zuciya sai ta koma wato tun tana ta kagara ta dawo musulma mai zargin jikukanta haka komo wato rahama haka komo raliyatu haka komo waliyatu haka komo kamilatu mukammala ai wanda ya haka ai babu gaba ko don in tana so ɗanka kada ji tsoro ne duk da yake ba gyaran zuciya da kan bayan ta riga gyaran zuciya don zuciya ta gyaru sakai duk da zahira ko amerika ba iya kada shi da wata yi gina sun sai kowa ta ko rigina ya ce ya zauna wallahi ba a yi juya kun ba a rashe sai dai ya ce ya samu maka jama'a wannan ta kira ne su abin ya amma ta kofi wani ka sare shi don ya ma wurin ke wanda kana gani ina zuciya kare gyara ba ka sare ba ina gobe da kan
kina mai na yaki musulunci kuma ba ka da gwamnati kuma yaki ya ce yaki izini ne yaki kuma da yin tare da shi manya cikin nasu sani na tare ba ya ce gaba da yin tare da shi amma ba a ni abin da aka bani sirri na gyaran zuciya ta addu'a wannan shi aka zo a gani maganar jihadi kashi biyu na jihadin takobi da jihadin nafsu to jihadin nafsu shi an bayi ba shi ya fi komi wala shi ya fi komi wala to Allah ya ce yana ruwa da nafsin lawamati wato da rai al-lawamati mai zargitar da ana ji da ruwa sakarin da ruwa nafsa wanda ta zargitar da ita ta ce nafsu al-lawama wato da rai malamai na sufaye mutanen Allah masara Allah su sun kasare kai kashi bakwai zai wani yi bakwai ka akwai nasu da wama wanda ne wani yanzu cikin nan ba a ta farko ba ta ta biyu al'amara su cikin daya annasu lamara al'amara ta musulmo illa mara kwanu الأمارة بالسوء إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رفعت حديث رأي ما يروج لهم عيكي إلا ما رفعت سيوات جنان ومجدنا يجد لك سيتداو تقوم على الوامة كان الأمارة ما يروج لهم عيكي يمتلك سكاكا بابا أبدا بابا mugun mutane mai kashe garin da nan wanda ya kai kamar tsoron yanzu tana kuma kuka hada ya ne don Allah ya guda maka tana mummuna wurin ka mugu aikin nan har ta dawo tana zage kankanta da abubuwan da suka nuni ko an je wuri kaza da wurin banna an yi kaza amma yanzu ga shi da na yi kaza da na yi kaza da na yi kaza kaga tana zage ka take to za ka nasu لما تمشي ترايا نبي نصر أمارة بزوجي نبي نصر دوام ما يزكي كذا ما كان أمارة بزوجي لما ما نجا الأمارة بزوجية النفوس مفاني ومن هذا أمر سوري رام كذابين لما كيف يهدي الناس استمرار ياتي نقوة الأفريقية يا sai da aka bi kanta an lura wannan amma da ita ta farko wannan mara ta biyu a dawa mutu wanda ta zargin mai ita ai ka an yi kaza jiya an yi kaza jiya an yi kaza jiya wanda Allah ya ba an yi kaza jiya shi kenan mai ita ya ƙara kokari shi ƙara kokari a cikin da'ana shi ƙara kokari wannan shi a farkon wato wani tafiya zan gura da yin rai kafin da ta gyaru wato na uku tana na fara samun tarihi a ƙara samun tana na tana tuwa dama kanta ƙasa yake sai ta juyo waka sai ta ɗaukaci sama inda ta ɗaukaci sama na nuna sai ta koma murakamar ba al'amma mutura wata kawa in ba nan ta ita labarin ta koma da ruwa masu turu ta zama da kwatun yula ta muharakuwa kada sai Allah dinga tuza mata a laifinta komi tana saurari mina na Allah ka so wai da hamin kenan mina na Allah ka so kai ta maka Allah na so ka kada yi shi mina na Allah ka na ga wanda bai so kada ba zai yi ba mina wato ta ba samu ilhama da zo da ka yi daga nan tana cikin wannan matsayi da lokacin wanda Allah ya ciura mata hudura wata da halin nan sai ta koma nasu kuma yana ta koma rai mai natsuwa da ubangijinta mai natsuwa da wanda aka yi ta wato abu ya kamala suna waɗannan da wato idan shedan ya shiga cikin wani suna ya zama mutu sai an gane ka shedan ka diga karan
saboda sun da da Allah ba abin da kake cikin zuciyar nan ya tarda mutum mai da tuti ila rabbihi radiyatan to sai na suraniya sai kuma na suraniya wato mun yarda da hukuncin ubangiji ta duk abin da ila kana da aqdaru min malikul mulki wasiyani inni ma yasuru wa malik in dai kaddara da Allah take noma ba ruwana komi ya doga ta doka duk abin da ka zo mun yarda in dai daga Allah ne ba dai Allah ya ce ba na yarda alhamdulillah ba wai ya Allah alhamdulillah don Allah bai tare da na da abu idan banza mun yi wannan na kasa wani da aiki ba ko ko wani mutane da aka shirya ne na kasa to ana so a kai shi sai a aiko ruwa kaddara mara daɗi in ko mai daɗi da kuma kai in ka yaro da Allah in alhamdulillah na gode da Allah da rabe na gode Allah to wannan ita ce rantsar Qur'aniya tana cikin haka sai ta koma nasr mardiyyah don ba ta zama mardiyyah sai ta zaraliya da sun ta sai ya ga kadar ubangiji ta ko ni Allah ya ce shi na ko ma Allah ya hada ba ko ni Allah ya bai da shi baki ba to ita ta haka sai ta mardiyyah inda Allah mardiyyah inda Allah ha sai ta kai wanda yadda wata ba ka taba Allah allura wata ba ta ya taba Allah idan Allah shi an kai ya ci shi ya hannunka shi ya tsawonka shi ya idanunka shi ya ganinka shi ya ce ka to daga hannun ka roƙi Allah kana jin kunya ko kunya su bai yin da abin su daga hannun kunya su bai ba ya sai su roƙi Allah ai Allah ya san halin da suke allura Allah ya san halin da suke ba ta roƙa ba in aka faru ba da ya sai ta kai can ما في بيبي زي المستوى أنا سوى أما ما في يكون يتولد إنت كي الله يدرك كذا وأنت الله يدرك شيء شيء ما كان أحد لأن سيد ذات نفس كاملا نفس كاملا رأي تمريته ونقول في عبادي الأمم wadda fi imani al-kumalu tafiya al-kumalu shiga cikin bayi na kamalalu wadda da niyyar da su daga ƙarshe wadda kuli jannati wace da wadda ta jannati jannatul hukm dan lura jannatul hukm da wannan hanya amma da kudu bisa ga barkatana kai wa adana soyayya Allah soyayya Allah da da ruwa ajiya wa kulli bi badi al-umar wa kulli jannati jannatul muhabba jannatul hubbi Allah Allah shi da rumata lokaci ya ke ba abin da muka yi dai Allah ya ba mu lada to alhamdulillah masha Allah ai wannan ibn Allah ba yi ko Allah ƙara haka da sabon kalma roƙon addu'a ce cewa na da yara kuma yara sun buhari yaran duniya suna roƙon musu addu'a Allah ya shirya mata yaran nan kada ji annabi da Qur'ani shi roƙon
Allah shirya mu shi domin ma da duka yaran Allah shirya mu shi amin domin ma da Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya gafarta mana Allah ya gafarta kowa Allah ya gafarta mana Allah ya gafarta mu duka amin kowa ya mu da malaman su kada mu da farki ubangiji Allah ya saka mu da alheri amin Allah ma rubuta Allah ya kada mu da su da da kai gaba amin bi yawan da ni ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana ma rubuta wannan wata mai gurma su Allah ya da mu cikinsa Allah ya kula da mu da shi amin shar da mu cikinsa Allah ya kula da mu da shi ba mu da Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah wata da yau da mu cikinsa ya Allah mu da gobe da kai ko Allah muna roƙonka a tsawon Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam ya da da ba ce Allah ya yarda su da kai ba ce wanda muka sani da wanda muka sani ba musamman Allah muna roƙonka wanda ka da kai hadi mushki ba mu roƙo wanda ita ubangiji Allah ya kawo mu lafiya Allah wannan hanyoyi da bakiya ta dogo na suna makin da kaza su raba mu da kallon mu kawo ya cikin kaza Allah muna roƙonka Allah ka mana magani Allah ka mana magani Allah masu ba da zaman mu da abokan zaman mu masu rubuta mu da yake cikin kaza masu rubuta mu da cikin kaza ko sun kawo ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka mana magani Allah ka kama Allah ka karya Allah ka tuni da Allah ka gwada musu kai daga al'adu Allah ka gwada musu kai daga motaki Allah muna roƙonka don albarka annabi Muhammad Allah ka gwada musu kai daga al'adu Allah muna roƙonka da muna musu kai daga mutakabbir Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah muna roƙonka samu al'adun cikin kasar mu mai yawa Allah ka rubuta dalilin da aka ce nan yayin wata ya gawa gare mu Allah sallallahu alaihi wasallam ka bamu Allah ka bamu da lafiya ne Allah ka bamu da lafiya cikin masu lafiya su Allah ka kara mu lafiya wanda ba su lafiya cikin su Allah ka ba su lafiya muna roƙonka Allah muna da biki cikin su Allah ka taimake su wanda ba su da biki cikin su Allah ka Allah muna roƙonka Allah ka taimake su kama wasu Allah ka abin da ya faru ka faru jama'a Allah muna roƙonka amaloli da ka dora musu wani da Allah ka musu alƙin sauki Allah muku muna roƙonka sa su na adalci muku Allah ka damu da Allah ka ba mu da lafiya da kwanciyar da gidan Allah muna roƙonka ka kare su ka biya bukatun mu ka biya nasu Allah muna roƙonka a tsawon mamman da Allah duk da suka ɗauke mu duka cikin mulkin su Allah ka musu magani sa ko abin da suka cikin mulkin su Allah ka ba su shugabannin mu da sarakuna Allah ka ba su zama lafiya wanda ba su lafiya su Allah ka ba su lafiya masu lafiya su kuma Allah ya ƙara musu lafiya zuwa mamman da Allah ta su Allah wajen yaƙi yaƙi da aka yi cikin wannan kaza ta mu ai ya kawo cikin jiya mu ubangiji Allah ka musu magani Allah ka musu magani sa Allah an bai shi mu kamar tumaki kama ɗaya da ƙasa ubangiji Allah ka musu magani Allah ka musu magani wata musiba Allah ka kawo da ƙarshen wata musiba zuwa baka manzo Allah Allah ka kare mu ka kare mu Allah ka kare mu ka kare mu wanda abin ya ruka da su kuma in su mutu Allah ta fi gida in suna raye Allah ya isa musu Allah ya musu maganin wannan abin Allah ya musu kariya Allah ka kusa da su zuwa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah mu rubuta ya komo wanda abbasu lafiya duk inda suke maza da mata da manya gida da asibiti musamman nan kuma ciyaman mu na wannan masallacin da shi da iyalinsa Allah ba mu lafiya Allah ka ba su lafiya Allah ka ba mu lafiya Allah ka ƙara mu lafiya kuma ka ba su lafiya Allah ka ba mu lafiya Allah ka sa Allah ka ba mu ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan mu Allah ka shirye mu Allah ka shirye mu Allah ka shirye mu Allah masu neman ilimi na addini da ilimi na rawanci Allah ka ba su Allah ka ba su Allah ka ba su Allah ka ba mu Allah ka haɗa mu da nasu lafiya Allah muna roƙonka mazan mu da matan mu da Allah yaran mu da manyan mu don karatu wannan alƙur'ani da saurare sa ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ba su Allah abin da makaranta Allah ta mu aiki da shi Allah ka tashi amfani mu Allah ka tashi amfani musulunci Allah ka tashi amfani musulunci Allah ka ba mu Allah sallallahu alaihi wasallam nuna wa lahir Allah ka kare Allah ka ba duniya da lahir Allah ka ba mu Allah ka ba mu Allah muna roƙonka dan kasuwan mu wannan auren kasuwanci da ma'aikatan mu duka Allah ka taimake Allah ka taimake su Allah ka biya bukatun ka biya na Allah muna roƙonka wannan aikin na alheri wanda suka taimaka mana gare shi dan ka ga mu gudunmuwa ta abinci da ta kayan aiki da ta mina na ashari ubangiji Allah dukkan su Allah ka
Allah ka kare shi Allah ka kare musu Allah abin da alƙawarin suna rai Allah ka kaci musu duk inda suka mutu abin da suka ga Allah ka san Allah ka basu Allah ka kore su Allah ka sa su sun da shi zuwa kuma manzo Allah lokacin da suka ji ko Allah ka musu kare zuwa kuma manzo Allah ya ka su ka biyana ya ka kuma su su da baya wanda ya tare da mu musamman shugaban mu da kaji wanda Allah ka biya bukatarsa Allah ka rama shi asiri Allah ka biya bukatarsa Allah ka tare shi Allah ka tare mai iyalinsa Allah ka tare mai mutuncinsa Allah ka tare mai mulkinsa da mutuncinsa Allah ka tare da biya mutane Allah ka yi tare da biya mutane Allah ka tare shi da kare ka duk masu ɗaga shi da hanya mugunya da shari Allah ta magani kuma ba su kai shawara Allah ta magani masu ba da shawara kare Allah ya shaɗa shi da wani ba wani suna rubo ka yi magani da abin da ya kai Allah ta kama hannunsa Allah shi da abin da ya amfani da wani jama'a wannan matsayin Allah ya sa ya zan dalilin kare a janna Allah ya sa ya zan dalilin ceto wanda za ta gaskiya cikin al'amuran da su duka don a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah muna roƙo ka biya bukatun mu zahiran wa batin Allah ka biya bukatun yan uwan Allah ka biya bukatun wasu ruwan almajiran mu masu nema alƙur'ani da dai ƴaƴan ubangiji Allah ka ba su Allah ka ba su ilimi na addini Allah ka ba su ilimin alƙur'ani Allah ka sanar da su alƙur'ani Allah ka sanar da alƙur'ani zuwa babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah muna roƙonka abin da muke so duniyar mu da Allah kada ku yi samu Allah kai wani arzikin samu ne ba baka manzon Allah don a baka alƙur'ani ba baka da sabbata alƙur'ani don a baka da sabbata alƙur'ani don a baka bismillahir rahmanir rahim wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan da'imatan bi rawmillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala شكرا لكم من الجزاء ما يجوب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين امين اشهد ان لا اله الا الله امين لا اله الا الله امين لا اله الا الله امين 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 Amin. Allah kawai da roƙon amin Allah kawai da cikin al'amuran da ya roƙon amin Allah kawai da ya mishi iya mishi albarka alƙur'an amin Allah mawar da ya da Allah kawai da roƙon amin Allah ka jawo bukatun su ne amin Allah kawai da ya mishi ya kawai